Ta ina kake ganin an samu koma baya a kasancewar Nijar a matsayinta na jamhuriya cikin shekara 63 din nan? Koma baya wanda muke gani yadda Nijar take gani haka sauran kasashen Afirka suke gani, waɗanda suka mallake mu suka mu reno kamar mu sai mu ce ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa ta rene mu, ta saki reno, mun saki nono, amma har yanzu muna ƙarƙashinta. Duk dukiyar da ke gare mu ta lailaye ta kwashe, ba ta bar mu ba mu yi abubuwan da za mu tattalin ƙasar mu ta ci gaba, ba ta bar mu ba mu yi tattalin da za mu zuwa mu yi ilimi sosai, da abin da ya shafi ma'adanai na ƙasa waɗanda suke sa mu hiddo su mu ci gaba. Faransa ta hana mu yi wannan aiki. Shi ya sama yanzu da muka ga sun kawo ɗauki na sojoji muke cewa bai dace ba a hidda su daga cikin ƙasa, saboda ba aikin soji bane suke, ba aikin ceto bane, ci da ceto ne suke yi. Matsau kuma na ƙarƙashin wannan ƙasashe bayan da za a yi mu ci gaba, bayan da za a yi mu nemi tattalin arzikin ƙasarmu wanda za mu cewa mu ma mun yi wani abu. To yanzu me kake ganin ya kamata a yi don kyautata al'amuran ƙasar ta fuskar siyasa da tattalin arziki da zamantakewa da dai sauransu? Abin da ke daidai wanda zai kai mu gaba, ya kamata waɗannan ma'adanai na cikin ƙasa da ke gare mu ya kamata mu mallake su, mu zama mu ne ke da su, mu ne ke da komi. Kamar yanzu kaga wannan man fetur da muka samu muka hiddo, ai China ce har yanzu bai zama namu ba. Shi yasa wani bi in mutane suka gane bai kamata ma ta tada hankali dangance da haka nan, amma yana da kyau abin da ya fara shigowa yadda waɗancan suke ce ya zama na an yi abubuwa na tattalin arzikin ƙasa, na an yi abubuwa da za su sa a ci gaba. Menene babban abin da zai sa a ci gaba? Babu kamar ilimi, a ƙarfafa ilimi. In aka ba da ilimi ya yaɗu sosai cikin ƙasar nan, to akwai abubuwa da za a yi na ci gaba. Kamar mutum ya samu ilimi ba sai ya koma ba ya runguma hannuwa ya ce a bashi aiki, a'a ilimin shi ne zai sa shi ya ci gaba.